Umarnin kulle mahakar da aka samu fashewa a jihar Filato da ta kashe mutane 38. A karan farko mahukuntan Kenya za su faro wani nau'in rigakafi da zai bayar da kariya daga daukar cutar HIV. Isra'ila ta amincewa Falasɗinawa 10,000 su rika halartar sallar Juma'a a masallacin Kudus cikin watan Ramadana. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta yi umarnin kulle wata mahaka wadda tsiyayar iska mai guba ta haddasa sanadin mutuwar masu haƙar ma'adanai da dama da ke can a jihar Filato Najeriya, yayin da a yanzu haka wasu kuma da dama daga cikin masu haƙar ma'adanan ke kwance a asibiti saboda raunuka. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani. Rahotanni sun nuna cewa akalla mutum 38 ne suka rasa rayukansu bayan shakar iskar gubar ta carbon monoxide yayin da suke aiki a cikin rami. Akwai wasu mutum 27 da ke kwance a asibiti suna karɓar magani sakamakon raunuka da kuma matsalar numfashi. Galibin waɗanda abin ya ritsa da su bayanai sun ce matasa ne 'yan shekaru 20 zuwa 35 da haihuwa. An dai bayyana cewa iskar gubar ta taru ne a cikin ramin sakamakon fashewar bututun da ke dakwanta kuma babu hanyar da za ta fita, wanda hakan ya sa masu haƙar ma'adanai da dama su ma lokaci guda. A halin yanzu rahotanni sun ce jami'an tsaro sun killace yankin don tabbatar da tsaro da kuma dakatar da mutane shiga wurin yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. Ta shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu a dokar zaɓe ta 2026 kwanaki bayan hukumar zaɓe ta ƙasar INEC ta fitar da jadawalin manyan zaɓukan ƙasar na 2027 da misalin karfe 5 na yammacin jiya Laraba ne. Shugaba Tinubu ya sanya hannu a fadar ta Bila da ke Abuja, babban birnin Najeriya, wanda ke zuwa bayan takaddamar da ta dabaibaye buƙatar wallafawa ko kuma sanya sakamakon zaben kai tsaye a shafukan hukumar INEC. Gabanin majalisar dokokin Najeriya ta amince a talatar da ta gabata. A wani yanayi da aka faro azumin watan Ramadana, al'ummar jihar Kano da sauran jihohin da suka dogara da kasuwar Singa wajen samun kayayyakin masarufi kama daga ƙananan 'yan kasuwa da kuma ɗaiɗaikun mutane sun shiga tsaka mai wuya sakamakon karancin kayayyaki da ake fuskanta da ma fargabar hauhawar farashin su a irin wannan lokaci na bukata. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton. Galibi a watan Ramadana al'umma kan buƙaci kayayyakin masarufi fiye da koyaushe, wanda kuma suna daga cikin kayayyakin da gobarar ta Singa ta barnata, lamarin da ya sanya ɗimbin magidanta cikin fargaba. Sai dai Malam Ɗanladi Inuwa ya kore batun tsawwala farashi, yana mai saran 'yan kasuwarsa hankalta wajen sauƙaƙawa jama'a. Majoritin mutane suna fargaba, wasu za su iya amfani da wannan damar su ce dan sun gobarar to za su yi amfani da wannan wata ɗayan su galla jama'a. To ni kuma kira nan da nake yi, Allah ya sa dai su yi amfani da wannan damar kuma sauƙaƙawa jama'a ganin abin da ɗin ya faru, saboda jama'a su ji daɗin yin azumi a cikin sauƙi a cikin wadata. Su da kansu ƙananan 'yan kasuwa ko kuma masu shaguna na unguwanni irin Malam Habu na cike da fargabar karewar kayayyakin masarufin da ke hannunsu a wani yanayi da ake ganin karancin su a kasuwar sakamakon mummunar barnar da wannan gobara ta yi. To lallai kan musamman wanda ke bukata a wannan daidai wannan lokacin da gaskiya za su samu karancin kayan iya kawo tashin kayan in ya shafi kowanne kaya a ciki, to karancin zai sanya ya tashi. To da yake tuni bangarori da dama ciki har da gwamnatin Najeriya sun sanar da kunshin tallafi ga 'yan kasuwar ta Singa a Kano da ya kai naira biliyan 8. Fargabar a yanzu bai wuce yadda kasan wannan kuɗi zai gudana a tsakanin 'yan kasuwar ba. Ko da yake Abdulrahman Abubakar mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin kasuwanni ya bayyana cewa suna da tsari mai kyau wajen rabon. To mai girma gona shi yana da tsari, duk abu in ya kama irin wannan na amana gaskiya yana yin kwamiti karkashin shi sakataren gwamnatin jihar Kano. Ma'aikatan gwamnati ne wanda ba za su zo da san rai ba, aiki kawai za su zo su yi su ba da report. To muna da tabbas mai girma gona zai kawo tsarin da wa'anda abu ya shafa abu ya zo direct wajen su da yadda Allah cikin ikon Allah. An da yi ittifakin wannan gobara ta Singa ta haddasa barnar da ta haura akalla naira biliyan 30 ko kusa da haka. To a kasar Kamaru, kotun soja a Yawunde ta ci gaba da shari'ar kisan gillar da aka yi wa fitaccen dan jarida Martinez Zogo, inda a zaman da ta yi ranar Talata aka yi tambayoyi ga daraktan gudanarwa na hukumar leƙen asiri ta kasar, wanda ake zargin jami'an da ke karkashinta ne suka kashe dan jaridar a shekarar 2023. Ahmad Abba na dauke da karin bayani. Da take amsa tambayoyi a gaban kotun soji da ke Yawunde, Charlotte Mba Angwe, daraktan gudanarwa na hukumar leken asiri DJRA,
ta bayyana cewa sai a lokacin bincike ta gano akwai jami'ai da ke aiki a karkashinta 3 da ke da hannu a kisan gillar Martinez Ogo. Tana mai cewa bankaɗo dandalin WhatsApp da ta hada jami'an da suka yi aika-aikar ya yi hannu riga da irin tsari da hukumar ta saba gudanar da ayyukanta. Ga lauyoyi da ke wakiltar iyalan ɗan jarida Martinez Ogo, irin misalai da jami'ar ta bayar domin kare kanta sun fito da rashin tsari da hukumar leken asirin ta ƙasa ke da shi, ta yadda kowa zai iya amfani da ita don cimma bukatu na ƙashin kai, kuma hakan ne ya kai ga garkuwa da ɗan jaridar tare da yi masa kisan gilla. A watan Janairun shekarar 2023 aka tsinci gawar ɗan jarida mai gabatar da wani shiri mai farin jini a wani gidan rediyon Yaounde. Yanzu aka hamshakin attajiri Jean-Pierre Amogo Belinga da ke zama babban wanda ake zargi da kisan ɗan jaridar, da shugaban hukumar leken asirin Kamaru a wancan lokaci Leopold Maxime Eko da wasu makarabansa na tsare a babban kurkukun Yaounde wato Kondengi. Ta gwamnatin Ghana ta biya ruwan tsabar kuɗi CD biliyan 10 daidai da dalar Amurka miliyan 910 a wani bangare na sassauta basukan da ke kanta ƙarƙashin shirin DDEF a wani yanayi da ƙasar ta yammacin Afirka ke ƙoƙarin fita daga mashashar tattalin arzikin da ta tsinci kanta. Ma'aikatar kuɗi ta Ghana da ke sanar da miƙa wannan ƙunshin kuɗi ta ce shine karo na 6 da ƙasar ke biya a baya-bayan nan don warware basukan da suka yi mata katutu, wanda ta ce ya shafi basukan cikin gida da kuma na ƙasa da ƙasa da nufin ƙarfafa gwiwar masu zuba jari a ƙasar. Gwamnatin Kenya za ta bijiro da sabon tsarin rabon allurar rigakafin cutar HIV mai karya garkuwar jiki, wanda za a fara a ranar 15 ga wata mai zuwa. Rukayya Abba Kabara na dauke da karin bayani. Ma'aikatar lafiya ta kasar ce ta bayyana hakan, inda ta ce allurar mai suna lenacapavir, wadda ya kamata mutum ya karbe ta sau 2 a shekara, an tabbatar da cewa tana da karfin rage yiwuwar kamuwa da HIV da kaso 99.9 cikin 100. Kenya na cikin kasashen Afirka da aka zaba a shekarar da ta gabata don cin wannan gajiya, inda ta biyo bayan kasashen Afirka ta kudu da Eswatini da kuma Zambia. Gabashi da kuma kudancin Afirka ne ke da kaso 52 cikin 100 na adadin mutanen da ke fama da cutar a duniya. A yanzu haka dai kididdigar Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna cewa mutane miliyan 40,800 ne ke rayuwa da wannan cuta. Bayanai sun nuna cewa a yanzu haka an baiwa Kenya alluran guda 21,000 karkashin kamfanin G-Light Science, wanda ke cikin masu cin gajiyar hukumar dakile yaduwar cutar ta AIDS a Majalisar Ɗinkin Duniya. Tawagar kayayyakin agaji daga mabambantan hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun isa birane 2 na yankin Kordofan a Sudan, yankin da a yanzu ya juye zuwa dandalin yakin ƙasar na kusan shekaru 3. Wannan shine karan farko da gagarumin ɗaukin abinci da magunguna ke shiga yankin na Kordofan cikin watanni 3 da suka gabata. Gwamnatin Isra'ila ta kayyade yawan adadin Falasɗinawan yankin yammacin gabar kogin Jordan da za su rika halartar sallar Juma'a a masallacin Baitul Maqdis zuwa mutum 10,000 a kowane mako, wanda ke matsayin sassauci a watan Ramadana, ko da yake ta gindaye sharuɗa kan nau'ikan mutanen da za su samu damar shiga masallacin, wanda ke matsayin na 3 mafi daraja a dokokin addinin Islama. Cikin sharuɗan da Isra'ila ta gindaya ta bayyana ƙarar cewa za ta bayar da izinin shiga yankin ne ga Falasɗinawa mazauna yankin na West Bank, kuma dole sai da tije masu shekaru 55 zuwa sama ga maza, mata kuma shekaru 50 zuwa sama, sai kuma ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 12. Bisa dukkan alamu an kai lokaci mafi kusa ga yiwuwar barkewar yaƙi tsakanin Amurka da Iran bayan Washington ke ci gaba da jibge tarin makamai da jiragen yaƙi a gabas ta tsakiya. A gefe guda ake ganin yadda gwamnatin juya hali ta Iran a nata bangaren ke shiga wani shirin atisayen soji da koya dabarun yaƙi ga ɗimbin dakarunta da take girkewa a yankuna daban-daban na ƙasar. Wasu bayanai sun ce ga dukkan alamu yaƙin zai kasance na haɗin gwiwa tsakanin Isra'ila da Amurka da nufin murƙushe Iran, wanda kuma ake ganin zai munana fiye da wanda Amurkan ta yi a Venezuela.